maza da mata mu firfito mu zabi dauda lawal dare maza da mata mu firfito mu zabi dauda lawal dare me taimakon talakawa ne shi mu zabi dauda lawal dare zai ba mu hasken wuta ta nefa mu zabi dauda lawal dare magani a asibitoci kyauta ne mu zabi dauda lawal dare mata a firfito mu zabi dauda lawal dare maza da mata mu firfito mu zabi dauda lawal dare zai ba mu titin mota sabbi mu zabi dauda lawal dare farar mutum dogo na jama'a mu zabi dauda lawal dare mai fara'a a gurin al'umma alhaji dauda lawal dare ga cika alkawari a guri nai alhaji dauda lawal dare ko ka san shi ko ba ka san shi ba inda ka je ka gurin dauda zai maka kirki zai maka farar farar har ma da dan guziri Allah ya kare mai alkhairi alhaji dauda lawal dare Allah ya kare mai mutunci alhaji dauda lawal dare PhD yake gamjin gusau an sara kuma an sassaka amma gamjin bai faɗi ba Allah ya kare uban maza mai haƙuri da todawa dare Allah ya kare mai haƙuri alhaji dauda lawal dare zan fara takace birni ƙauye naka ne duk ƙuri'un nan fa naka ne idan Allah ya kai mu zaka ci kujera dauda lawal dare sannan mutum mai kishin mutane sannan mutum mai kishin talakawa sannan mutum mai kyauta sannu sannan mutum mai alkhairi dare da rana sai dauda lawal dare Ni sa'ad govin dan waka ban fara domin na bari ba ni sa'ad govin dan waka ban so ma dan na bari ba har sai na ga Allah gwanin dare ya baka kujera ta zamfara ya baka kujera ta zamfara idan za a tafiya ni ma in zo in dauko mota ta in shigo convoy ana yi ma ziniya mu je Abuja tare da kai mu je Kano ma tare da kai mu je Kaduna tare da kai mi yorekiya a gurin jangwarzo Allah ya kare lawal dare mi haƙuri da roƙon talakawa Allah ya dafa ma lawal dare kun san waka tana da wuya eh sai kana yi kana dan kore fearless eh sai kane kana dan kore fearless eh mu kuma kan Dr. Alhaji Dauda lawal dare PhD gamjin goso me ma ba za mu yi ba ba abinda ba za mu yi ba Allah yo akan Dauda lawal dare Dr. Alhaji Dauda lawal dare PhD gamjin goso babu abinda ba za mu yi ba eh burin mu ba wai jahar Zamfara kadai ta san Dauda lawal dare ba a adan duniya eh mu kuma in muka yi aiki dama ba tsaya yake iya gida ba ko ina kewaya yake din duniya ana sanin mun yi aiki eh Allah ta'ala ya taimake Dauda lawal dare Allah ya saka ma da alheri Allah ya dauke ka ya wurga mana kai a aljanna ko ta halin kaka idan ka je daga ciki ka gyara zamanka, ha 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 ha!